Assalamu alaikum. Kamar yadda nake so na yi ɗan wani wayar da kan mutane anan shine mutane da dama wasu suna kaman ma waya za a yi ne ma mutum ya samu abun ya yi withdraw. To ka san da cewa fa kafin ka yi withdraw kafin ka samu fa sai ka siya. To ta yaya ake siyan? Dole ne muna using da Luno application don mu je mu so akwai kuma Qdas amma yanzu dai nan Luno nake amfani da shi kamar yadda kuka gani a can sama wannan gurin wannan shine lunon da nake amfani da shi. Yawwa to yanzu ina so na je ku ga cikin wallet address ina ku ga balance ina ina so na yi withdraw ne yanzu. Yau kuma yau 24 ga watan April first Ramadan kenan. To ina so dama in showing ma mutane cewa gashi ga process ɗin da na yi na je har na cire a account ɗina kenan. To da farko dai ku san da cewa ina amfani da Luno ne, na yi downloading ɗin shi kenan, na yi registration da Luno kenan. To yanzu da farko bari nuna muku balance ina da ke cikin Trust Wallet. Yawwa kun ga nan balance ina da ke cikin Trust Wallet 0.1139 Ethereum. To abin da na yi shine na tura 0.11 ne kawai yanzu nake so in cire. Yawwa wannan da yake tun ɗazu ne amma yanzu na tura wannan 0.11 da yake cikin wallet ɗina na Ethereum shine wanda na yi earning. Kuma wannan abun na yi earning shi ne a tun a level 2 na yi earning ɗin abun sai na sayi level 3 sauran canji ne wannan tun canjin level 2 ne wannan abun da ya rage. To kun ga abun da ya gaskiya ba laifi. Yanzu bari in je na cire a can Luno application ɗina. Yawwa ga na Luno wallet ɗina nan gurin. Yawwa to a nan gurin zai nuna muku ga nan yau gaskiyar magana shine yau wannan Ethereum ta ƙara hawa fiye da na jiya. Kun ga nan 79,420 shine Ethereum guda ɗaya kenan. To amma ni 0.11 kawai zan cire. To kun gani gashi nan wajen 79,420 guda Ethereum guda ɗaya fa kawai. To amma ni 0.11 kawai zan cire. Yanzu daga farko tunda na shigo nan gurin yanzu zan je wajen wallet ina nan gurin. To na je kan wallet ɗina to kun ga nan Ethereum ɗin da na turo gashi nan a nan gurin. Kun ga adadin a kuɗin da wannan 0.11 kawai zan cire kun ga adadin sa 8,899. To yanzu sai na danna kan shi hakan nan sai na danna kan Ethereum ɗin. To kun ga nan buy zan je in so to amma yanzu sell nake so na yi sai na danna sell ɗin nan zan siyar. To an sayarwa ne in an sayar ina zai shigo shine Nigerian wallet kuɗin Najeriya kenan. Yawa sai in danna kan nan. To an danna nan adadin Ethereum nawa zan sayar shine nace muku dama 0.11. To kun gani 8730 kenan. Yawwa sai in danna next. Yawwa kun ga yanzu na suna gaya mun zan sayar adadi kaza ga kuma charges ɗin da za a yi mini shine na 0.022 adadin charges ɗin da za a yi ga you receive abin da zan karɓa kenan. To kun ga dai ga charges ɗin ga kuma abin da zan karɓa. Yawwa so that in ne yanzu na tura to fa wannan na ƙasan shine abin da zan samu kenan a 0.11 ɗin nan kun ga an ɗan caje ne ɗan wasu abubuwa to sai na yi confirm. To yanzu kun ga dole ne mutum zai sa pin code ɗin wallet ɗinsa da ya register. Yawwa kun ga yanzu na sa shikenan ya ce min mission success done. Yanzu abin da ya rage min shine zan jira su turo mini wannan kuɗin. Yawwa to kun ga yanzu gashi nan kuɗin da suka turo mini gashi nan kuɗi na nan gurin. Kun ga gashi nan har ya shigo cikin balance ina available 8,600 da wani abun da ya rage min kenan. To yanzu ina so na yi withdraw fa to kun gani yanzu sai na je kawai na yi withdraw in abuna sai in danna withdraw. Yawwa to kun ga yanzu na danna withdraw. To wani withdraw dama akan Facebook ina ne kawai sai in danna kan Facebook. To nawa nake so na yi withdraw shine zan sa musu 8,500 yanzu na sa musu 8,500 abin da zan yi withdraw. To 8,500 ɗin kun ga abin da zan yi spending za a caje ni 200 kuɗin charges kawai
kuɗin caji za a caje ni 200, ga wannan kuma zai samu 8400 abin da zai rage min kenan. To sai na yi confirm. To kaga still zan ƙara sa pin code ɗina haka. Yawwa shikenan na sa. Yawwa kun ga yanzu na yi withdraw amma sun ɗan yi charges na 200. Yanzu abin da ke jira zan jira kawai shine alert ɗina kawai zan jira yanzu. Yanzu bari ɗan tsaye da bidiyon saboda na jira alert ɗin. Yawwa tun dai kun ga dai yanzu gashi nan yana pending, sending to First Bank of Nigeria, shine wannan number biya wannan account ɗina kenan. Kun ga yanzu yana pending, amma the moment sun yi gama wannan shikenan sai dai kawai na yaga alert. Amma dole ne yanzu zan ɗan jira su ɗan samu dai su wannan yana dai pending dai kawai dai a takaice. Yanzu bari in jira su. Yawwa zan ɗan tsaye da bidiyon so da na ga shigowan abun. Yawwa yanzu bari in je na duba cikin balance ɗina kafin ma ya shigo. Bari ku ga dai balance ɗin cikin abun da ya rage min a wannan. Yawwa ga nan First Bank, ga account ɗina abun da ya rage min 400 da naira 7 ne abun da ya rage mini. To yanzu ina da jiran alert ɗin su kenan. Dan kun san abun kamar network ne, za ka ɗan jira shi kafin nan sai su turo maka. To haka ma in mun zo siyan yawanci muna ɗan jira gaskiya saboda su ɗan, kun san abu ne wanda yake kusan kasuwa ne. Yawwa. Yawwa to sai yanzu nan ya ɗan shigo, ya ɗan ɗau dai minti 2 dai zuwa 3. Na kun ga nan alert ɗin ba? Ga nan alert ɗin. To yanzu bari in je in shiga ku ga alert ɗin. Yawwa gashi nan ga nan alert ɗin. To gashi nan shine a ƙasa, your account has been credited with 8438. Gashi nan face tag transfer for Luno. To kun gani dai gaskiyar wannan abun shine ba ƙarya a cikin abun nan. Kun ga gashi nan ya shigo balance ɗina. Ya shigo cikin account ɗina, ga nan balance ɗina. To kun ga dama na gaya muku ɗazu account balance ɗina 400 ne da naira 7. To yanzu dai gashi nan tabbas dai kowa ya gani. To don haka muna kira ga kowa, wannan abun ba ƙarya a ciki. In za ka yi register ka zo ka yi register, don yanzu abun hauhawa yake yi. Yanzu registration ya kai wajen 3000, watakila 3000 ɗin ma zai iya ɗan haurawa saboda daga jiya zuwa yau abun ya tashi sosai. Don haka kar kowa ya ji ɗaɗɗarin yin registration. Wasu suna ganin kaman abun ba sahihi bane, za a ci kuɗin su. To gaskiyar magana ba haka bane. Ga nan abun kuma wannan nayi shi ne duk wanda yake so a cire masa, in dai ya sa kai wannan level ɗin zai iya min magana a cire mishi. Da ma duk wani admin wanda yake da Luno application yana shirye zai zo a cire mishi, ba sai ni ba. Haka ma in za mu je mu so ya cire, mutane da dama suna da wannan daman, za su iya tuntuɓan kowane admin zai je ya cire mishi wannan Ethereum ɗin a turo mishi, duk wanda yake so registration kenan. Yawwa dan abun ba ƙarya a ciki, gaskiyar magana kenan. Yawwa na gode.